Assalamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana mai nasara Aliyu wanda kuka fi sani da Ozan. Idan kuna jin daɗin shirin wannan namu, ku tuntuɓe mu a YouTube namu mai suna Arewa Freedom. A danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar like. Ni ne naku Mamman Sai mai nasara abokina. Ai kai da kai hayu kyau ma wala. Assalamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Mamman Sai. To yau fa na zo muku da tallan YouTube nawa mai suna Arewa Freedom. Ku shiga ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar like. Ni naku Mamman Sai. Za ku kalla abubuwa kala waka bidiyo komai ga sanai enough. Da ku shiga kana gani da ka shiga komun bacin ran kana shiga cikin wannan YouTube Arewa Freedom din nan. Kana shiga kawai za ka kalla ya zama fari zuciyarka ta haska. Ni na ku Mamman Sai daga nan Maiduguri. Duk wani dan Maiduguri ni naka ne ka danna musu subscribe. Alagamma kana digo ne subscribe a duk. A gane ne. Assalamu alaikum.